aka sani hasada har imani ana masa hasada har imani ana hasada akan sa asalin hasada shine tamanni zawalin ni'mati anil ghaib kai burin ni'ima ta gushewa wani shine ake cewa hasada Allah ya ba mutum arziki ka dinga burin ya talauci ya bashi ilimi ka dinga burin ya zama jahili ya bashi mulki kai burin ya gushe ya bashi alfurma da daukaka ka ji haushin wannan daukakan kai burin ta shige babu ghaira babu dalili wannan shine ake cewa wato ainihin hasada to duk wata ni'ima ana masa ana mata hasada shi yasa manzo sun yace ista'inu ala qada'il hawa'ij bil kitman fa inna kulli dhi ni'matin mahsud ku nemi taimako wajen biyan bukatunku da boyewa in kana nemo wani abu na alheri ka boye sai ka same shi kafin ka bayyana domin dukkan ma abocin ni'ima abun yi wa hasada ne in kaga ba a maka hasada to kai ba komai bane a cikin al'umma amma in kai wani abu ne dole sai ka same maka hasada ko tsoron Allah kake da shi wani sai ya maka hasadan tsoron Allah don me yasa ka zama mai tsoron Allah mutumin kirki shi burin sa ka lalace kai ma kamar yanda ya lalace balle tana ce arziki ne an ganka kana walwala wannan ma ma hasadan ka za su yawa so da haka duk wani wanda Allah ya bashi ni'ima to akwai has akwai mahasada a tare da shi in ko baka son a maka hasada to sai dai ka talauta kanka ka walakanta kanka ka zama ba komai a cikin al'umma ba to nan kan ba za ka samu masu maka hasada ba amma in dai za ka nemi daraja ka nemi daukaka ko ta addini ne sai ka samu wanda yake maka hasada wa shakauta min zulamil wushati wa lam tajid za su'dadin illa usiba bihusadi ma zilta ya sibt alkirami muhassadan wattafihu almiskini ghayru muhassadi yace kana ta kokawa ana ta kawo gulmanka ana maka hasada yace to ai ba za ka taba samun mutum mai shugabanci ko mai wata ni'ima da daukaka ba sai ana masa hasada so da haka ba za ka gushe ba kai mai daraja ana maka hasada yace attafihul miskin attafi shine wanda bai da kima bai da komai miskini yace ghairu muhasadi wannan ba a masa hasada so in kaga ba a maka to kai ba komai bane a cikin al'umma to amma hasada kuma kamar yanda Bahaushe yace hasada ga mai rebo taki ne karka damu da ita idan ka daga hankalinka cewa wasu suna maka hasada suna adawa da kai ayya ka sha wahala a rayuwa sai kullun damuwanka ta ya zaka kare kanka daga hasada ta ya zaka kare kanka daga abokanin gabanka shikenan kullun cikin damuwa ka kwana baka yi bacci ba ka je ka shiga wajen yan tsubbu su dinga wahalar da kai su ce wallahi an saka a gaba sai ka tsaya su je su ci kudin ka su yi maka fowan nayin har ka koma wajen bokaye ka je kai asaran imaninka da sallolinka ayo an sa ni a gaba wallahi akwai makiya su kare ruda ka su ce lalle ko an saka a gaba wallahi akwai wanda suka saka a gaba dole sai ka tsaya har ka tafi wurin masu tsafi shikenan ka isaran imaninka kuma ka rasa kwanciyar hankali da nitsuwa a rayuwarka ta duniya duk wanda yake damuwa da irin wannan abu bai da nitsuwa to tunda dai kowa yana da mai hasada me ya dame ka me mai hasadan zai ya isa ya hana abinda Allah ta'ala ya niyan ya baka ya isa ya hana ni ya isa ya tsora maka bala'in da Allah ta'ala bai kaddara maka shi ba to kai tawakkali ga Allah amma mutane da yawa wallahi malan suna cikin rudu wai suna da makiya sai mutum ya damu wallahi yana da magauta magauta sun sa shi a gaba to ai wani sun ci riba akan kai tunda har ka damu da su masu hasada sun sa ni a gaba wallahi ina da mahasada shi yasa nake kaffa kaffa shikenan sun gama da kai amma da zaka dauka babu su kuta kuta a duniya kana da shi din amma ka dauka baka da maki baka da mahasadi ba mai maka hasada ba mai maka kiyayya wallahi zaka kwanta kai bacci ba abin da ya shafe ka kuma ba wanda ya iso yazo ya dauke ka wawa yazo ya maka fowan nan ya cuce ka ya daga maka hankali ya karbi dukiyan ka ya ce wai yana maka wani aiki domin ka ga bayan makiyanka wannan ya dauke ka baka san me kake yi bane kai tawakkali ga Allah mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbu duk wanda ya dogara ga Allah Allah ya isa masa duk wanda ya ji tsoron Allah Allah zai bashi mafita shikenan magana ta kare wallahi da mutane za su dogara ga Allah da sun futa ai in kai tawakkali ga Allah sai Allah ya yaki makiyin naka ma sai zama yana me yana yaki da Allah ne don manzal sama yace ubangiji ta Allah yace man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi duk wanda yake gaba da masoyi na to ina sanar da shi akwai yaki tsakanin shi in dai kai tawakkali ga Allah kai masoyin Allah ne duk me gaba da kai yana gaba da Allah ne Allah yana sanar da shi sai ya yake shi akwai yaki tsakanin sa da shi ba shikenan ka huta ba amma in ka dogara da bokaye ko da malamai a'a su ne za su yi maka addu'a su da su rubuta maka wasu abubuwa ka je kai tai kana ta fama wallahi malam za ka ji tausayin al'umma idan ka je aikin haji sai ka ga wani da tarin takaddu malamai suna walar da shi ya karanta wannan
wai maganin makiya da mahassada wanda suka sashi a gaba. Shi bai tsaya ya bautawa Allah ta'ala yanda ya kamata ba, yana nan wai yana fama da makiyansa da mahassadansa. Tun zaka zama kwanci hankali, addinin kai tafi daidai ko rayuwanka ta tafi daidai. Aje a dinga wahalar da kai, a hana ka bacci, a hana ka kwanci hankali, kuma arzikin kullum baya zai dinga yi, baka da nitsuwa. To amma in ka dogara ga Allah, Allah sai ya isan maka. To yahudu su ne iyayen hasada, har imaninka ana maka hasada da shi. Kuma a mudin ma a cikin mu akwai irin wannan. Wallahi wani zaka ga yana jin haushin mutanen kirki, in dai zaka yi addini nan, wallahi wani ji yake kaman ya buge ka. Saboda me? Saboda shi bai samu yayi ba, yana maka hasada, har lahiran ma yana maka hasadanta. Kar ka je ka shiga aljanna shi ya tafi wuta, gara ku tafi wutan kawai gaba ɗayan ku. To irin wannan duka ba a sauraron su. Ka je ka rike addininka, ka rike Ubangiji subhanahu wataala. Idan ka yi haka, ka ci riban rayuwarka ta duniya.